Zan baki 250. Yayi kaɗan. Zan baki 300. 500 za ka biya ni. Wallahi na ɗauka wasu makudan kuɗi ne. Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me. Wannan tunanin naka ba shi da kyau. Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko? To me muke da shi? Amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne. Ai kaga matsalar ka kenan. Kaga idan kai zaka iya hakura to ni ba zan iya hakura ba. Dama na san haka za ta faru. Ko mu tankada shi lahira kawai. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ko ana shahu sai yayi. Tunda na ga lawan yaki goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq na san cewa ba kauna ta yake ba. Zargi na wannan yaron yake yi fa. Ni ma zargin ka nake yi. Intishar Multimedia suka sake kawo muku sabon shiri bayan fuska. Su uku ne, abokai ne, maza ne, 'yan kasuwa ne, bayan fuska. Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi bata mare akan wannan daurin da kuka yi min. Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabar da tunaninsa saboda gaskiyarsa. Bayan fuska. Wai me yasa kake raina aikin mu ne? Akan me yasa zan raina aikin ku? Kai baka iya kisa bane. Mugu shi ya san makwantan mugu. Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne. Ba zai yi in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba. Malika Anwar kuma. Ki santa ne? Eh mana. To amma me alakata da wannan tantirin? Kai, anya. Bayan fuska. Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba. Wannan ba hujja bace. Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku domin shine fansar abin da kuka aikata. Allah saurara. Kai dama batuli ne. Sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki? Zan fada cikin matsala. Ina da hujja. Ta shiga uku. Ke ma bacci bai kama ki ba. Garin kaka hakan ta faru. Ban gane ba. Haka ne amsar. Wallahi ba haka bane. Daga ta bakar munafuka. Yarinya ce. Ba ita bace. Ina liket din ya fita. Bayan fuska. Producer Rabiu Zakin. Bayan fuska. Malam ka san da wa kake magana kuwa? Malika ce matar Sadiq. Dan Allah Malika ki saurare ni. Ba na so na ji komai daga gare ki. In dai kika so zan fita daga gidan nan. Matsalar ɗaya kai ne baka son cika alƙawari shi yasa. Duk da haka? Nagode. Ka tsaya iya matsayinka. Su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba. Bayan fuska. Kada ka taba amincewa mutum, saboda muguwar fuska tana buya cikin kamala, ma'ana bayan fuska. Dama tun farko na yi tunanin kai bayan fuska ne. Ni ba bayan fuska ba ne. Director Nura Mustapha Waye. Bayan fuska.